gankar sanna na Batula. Na Rasulu ne na gidan Gausi Ciroman Fatima Ma'asuma. To bismillah wani jaljalali sarki Allah na, banda ma Allah ya ilahu gatar ruhina, zan wage jinin manzo ta jallin annabu manzo na. Aina na Fatima ai ta ce ruhin manzo gwanina. Ku ne yan faila wallahi kayan zarawo, cikar imaninka ka fito mu gankar sanna na Batula. Ninka salatinka ku rasulu wanda ya kale ka, ainin ramarka wallahi shi ne hakikarka. Wuri na ne mamudi shi ne na kalle ka, na san za ka yi mun albarkacin aminatu na mummunka. Har da sharifai asisa jinin batulata, dan na amina a ya batulu batulata, dan san da Husainu bana domin Khadija ki karbe ta, dan Abdullahi dan Aliyu dan manzan Allah Batula. Ku ne yan faila wallahi kayan zarawo, cikar imaninka ka fito mu gankar sanna na Batula. Dan shakti jani na Fadima in kalle ki, dan hidimar Gausi na Fadima in kalle ki, dan dagarar shehu Sayyidu koda a mafarki, dan Malam Isa domin Khalifa Hamza gwana ummina. Salamu alaiki gwana sarauniyar manzo babba, na zo don manzo ni ma isa murabo babba, gidan ku a yana na wallahi ke ba a babu, kowa ya samu ai Fatima ce ta san masa umina. Ku ne yan faila wallahi kayan zarawo, cikar imaninka ka fito mu gankar sanna na Batula. Ta bikin Allah ce rijiyar da ba a yashewa, arzikin Allah kike mai kishi ya talaucewa, ya wadatar du zamani alfahari ce ta annabawa, da ke ake afuwa ba dan da ke ba za a yi bayana na. Ya sutura hasken rasul mai kau da duhu, ya wadatar du'an biya da ni da zuci mu kai sulhu, a haye ayyiriri ka zo ka gagatan sulhu, to ashe kowa zero Fatima ce ta zamo lambar Allah na. Ku ne yan faila wallahi kayan zarawo, cikar imaninka ka fito mu gankar sanna na Batula. Wace ka tanka ka zo ka ni gagata na, wace ce hujjarka ka zo ni ga hujjana, biyar manzan Allah wace ta kai ya kamar nana, ko ba ku amsa ba bala'i babu kamar nana ummina. Sandi jinin manzo na Fatima kaunar ki nake, mabuta baya da ce da je wa Allah da Fatima, da ka je da Fatima ka nemi Allah ku yi sulhu, ai ita ce mai isar da kaso ta kaso Allah na umina. Ku ne yan faila wallahi kayan zarawo, cikar imaninka ka fito mu gankar sanna
sanna na batula. Ya mai shiryarwa ke ce kike ceto na wuta, a cikin ramar ki bana gurin kiyama zan huta. Ai babu tantama san kishi ne zai huta, sai ranar gobe za a gane wace ce Fatima mummina. Bibiyar Allah kike ke mai martaba yar masu isa, ta kasan tarihinta da buzai na daka waliyinsa. Du girman malami bai gane girman Fatima ba, ka kirahi da jahili ko gunta ala zero ne gummina. Ku ne yan faila wallahi kayan zarawo, cikar imaninka ka fito mu gankar sanna na batula. Kowa yau ka gani wallahi bai wuce bawa ba, bawan su Fatima wallahi dun matsayinsa kuwa, su suke mulkin komai tun ba a kage halitta ba. Komai zaka faɗi wallahi ta zarce nan haka ummina. Ga wasu ‘ya'ya ne amma fa sun zarce ma uban, ba dan sun so ba wallahi ba za ya samu ba. Domin isar girma sun samu kan ayi uban, mai ilimi ya san abin da nake nufi a nan ummina. Ku ne yan faila wallahi kayan zarawo, cikar imaninka ka fito mu gankar sanna na batula. Ku ne yan faila wallahi kayan zarawo, cikar imaninka ka fito mu gankar sanna na batula. Ku ne yan faila wallahi kayan zarawo, cikar imaninka ka fito mu gankar sanna na batula. Ku ne yan faila wallahi kayan zarawo, cikar imaninka ka fito mu gankar sanna na batula. Kin zarta matsayi ba zan kira ki da baiwa ba, da shari'a nake tafe ba zan kira ki da Allah ba. A hakika Fatimatu sunan ba zai yi na furta ba, ta fitan kai ma jobi ba za ka gane zancen ba ummina. Yana na Fatima ƙaunar ki ta kama zuciya, wayyo ya Fatima ciwon har kasan zuciya. Idan zan yi dariya sai in tuna ban ganki ba ai, babu sukuni ai da idan da bai kalle ki ba ya ummina. Ku ne yan faila wallahi kayan zarawo, cikar imaninka ka fito mu gankar sanna na batula. Wani sa'in ni kadai sai da in ganne na kuka, in na tuna cewa ban ganki ba ko a mafarki, jikin sai yayi sanyi kamar an zare mini laka. Da yaya za mu haɗu abinda zuci ta damu da shi ummina. In na tuna da irin rawar ki sai in ta dariya, in yi rawa da wayyo Allah sarauniya. Na san Fatimatu wallahi ba za ki bar ni ba, duk da munin halina tausayi
Allah ummina. Aliyu yana bacci akan hannun Fadima nana, sai ga Rasulallah ya zo ziyara gunana. Annabi Muhammadu ya yi sallama a gidan nana, sai ta jiyo muryar Rasulu wayo abin sona. Kuma ga Ali na bacci akan hannun muradina, domin biyayyarta da ƙaunar ilahu abin sona. Kun san mai ta yi wayo Allah muradina, kuka ce ta ɗauka ta dace hannunta muradina. Ta ce ga Rasulallah ta hayyace mata ummina, me samu hannun naki ta ce da shi ya abbana. Aliyu yana bacci akan hannun ne abbana, bani so in ɓata mar in tashe shi ya abbana. Shi yasa na datsa hannun domin amsa abbana, sai Rasul ya dau hannun ya mayar wa Fatima ummina. Ina mata fa kuji ga yanda ake biyayya ga miji ai. Ku ne 'yan faila wallahi gayin zarawo, cikar imaninka ka fito mu gankar sannana batula. Ina mata kuji ga mai tukwicin aljanna, biyayya take yi a gun angonta ummina. Amma ke ballagaza kin kyala hanyar ummina, ai ma ballagaji ka kyala hanyar ummina. Mu gyara halinmu Fadima tana kallon mu bana, taimaki junanmu Fadima tana kallon mu bana. In har mun gyara Fadima za ta karɓe mu, idan ba mu gyara ba wallahi ba za mu ganta ba ummina. Yana na Fadima ki karɓi ruhin abbana, dan manzan Allah ki karɓi ruhin ummina. Da dukkan dangina a ya batulu batulana, da duk ahalin faila waɗanda su ne jinsi na ummina. Ku ne 'yan faila wallahi gayin zarawo, cikar imaninka ka fito mu gankar sannana batula. Dan manzan Allah ki ce da ni dan Usmanu, zo taho zauna maye kake so yaro na. Burina ɗaya ne kullum na kanki muradina, wallahi na san ma kin amsa mini da rana ummina. Ni nan za na tsaya a ya batulu ki amshe ta, dan Rasulin ki ne na gidan Gausi ake kira. Ciro man Fadimatu wannan shine takensa, sai a tabiyinta Fadima wallahi za na dawo nana. Raudal habibi wa badahu, salamun ala raudal habibi wa badahu, salamun ala raudal ladhi kana saniya, salamun ala raudal ladhi kana saniya, salamun ala raudal shahidi surajuna, salamun ala روض الشهيد سراجنا، سلام على الأحباب هذا المآلية، سلام على الأحباب هذا المآلية، سلام على
زوج البتول وزوجه سلام على زوج البتول وزوجه وثالث أركان الخلافات ثانية وثالث أركان الخلافات ثانية سلام على أهل الباقي جميعهم سلام على أهل الباقي جميعهم يهيئهم تيم بأفريقيا ساوية يهيئهم تيم بأفريقيا ساوية مرادي رسول الله محمد رسول الله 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 أنا فاطمة